kai ya sa aba to sama kai ya sarauniya ce kyakkyawa kuma ta haɗu ba wanda zai ce baya so ma ya ganta ce yawa a ƙasa ka zo ma ka ganta ce yawa a ƙasa mene sunanki dan kin san ba lokaci in dai na juya kowa ma ni ke kalla ce yawa a ƙasa an sha zuwa a ce min in bi a hankali da sarauniya a gefe na ni mahaifiya ta ce min in bi a hankali so zai zama gaske a'a sarauniya ba na so kyakkyawa ce amma ba na santa yarinya ce ɓata gari amma ba na santa yarinya ce ɓata gari amma ba na santa kwana 40 da dare na je ɗakin ta na ce in yi aiki na ce ni ba na yin sa ta ce rawa a ƙasa ta ce sai na yi haka ba na yi ni har abada an sha zuwa a ce min tafi a hankali da sarauniya a gefe na ni mahaifiya ta ce min tafi a hankali so zai zam gaske a'a sarauniya ba na so kyakkyawa ce amma ba na santa yarinya ce ba ta gari mutuwa ta buɗe ƙofa ga ta nan zuwa yau